Assalamu alaikum warahmatullah. Ci gaba da bidiyon mu na koyon yadda ake haɗa BUDE website na SADI DATA. To yau da mu ci gaba. Dama kamar yadda na muku bayani shine na nuna muku a wancan bidiyo na ba yadda ake shiga cPanel ko kuma ka shigo Truehost yadda ka siya domain sai ka danna service ga domain ɗinka a nan kuma service. To nan na ƙara siyan domain ne, dama na faɗa muku wannan hosting inda ka iya ɗora masa domain guda uku. Da ka iya idan ka koya kai ma ka je kai ma wani. To haka wannan abu yake. Bari mu danna service domin mai login mu shiga cikin cPanel sai mu adding script da database. To na faɗa muku dama duk mai bukatan script da database muna ba da shi a 7,000 ne, saboda kawai an ɗan yi sauƙi ne saboda mutane da su siya. Domin wani wajen ka je da ce ma 10,000, 15,000 haka ake siyarwa. To sai mutum ya hanzarta daidai kuɗin ya ƙaru sai ya magana a bashi. To dama na faɗa muku idan ka danna activate nan za ka ɗan yi ƙasa. Idan ka ce can ƙasa za ka rubuta cPanel ci dama duk aikin da za mu yi a cikin cPanel za mu yi. Wannan shine ake kira da cPanel. To za mu shiga cikin cPanel sai mu jira ya yi login. Yawwa to cPanel ɗinmu ya buɗe. To abu na farko da za mu fara yi tun da cPanel ya buɗe, kafin mu je mu yi adding script sai mutum ya sauko ƙasa. Bari mu yi ƙasa kaɗan. Akwai wajen da aka ce bari dai in yi ƙasa tukun. Sai mutum ya ɗan ya baya ɗan yi ƙasa a hankali. Yawwa idan mutum ya sauko ƙasa ga wajen da aka sa let's SL certificate ɗin nan. To wannan shi mutum zai yi kiliki a kan shi. Idan mutum ya danna shi sai ya jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, don muku bayani akan wannan SSL certificate. Amfanin SSL certificate idan dai na yi updating in Chrome ina da ku ga idan ka shiga cikin website ɗin mutum ta san sama haka da ku ga wajen alaman kwaɗo. To shine amfanin SSL certificate kuma yana ba ma account tsaro sosai. To kamar yadda kuke gani ni yanzu wannan domain sadidata.com.ng yana da SSL certificate. Da ku gan shi gashi nan a sama. Wannan shine. Ku yanzu idan kuka zo idan ba ku kunna naku ba, idan ba ku ba da ku ga naku baya nan sama. Ni yanzu amma kun ga nawa yana da shi gashi can a sama ma an nuna yana da shi. To nan da ku ga naku gashi nan a nan baya da shi a ƙasa. To sai mutum ya danna issue domin ya je ya ɗora ma nashi shi ma SSL certificate saboda ya zamanto yana cikin tsaro sosai. To bayan ka danna sai ka zo ka danna wannan tikin ɗin. Sai ka danna na gefen nan DNS 001 ɗin nan sai mutum ya danna kanshi. Idan ka danna kanshi sai ka danna issue. Bayan ka danna issue zai yi searching sai ka jira shi zai gama shi kenan zai tafi sama. Idan har dai website ɗinka ba guda ma wannan kwaɗin an shiga. To insha Allah ka yi installing SSL certificate. To shi kenan wannan in ka zai zama to yana cikin tsaro. Saboda wasu idan suka ga website ma baya da wannan kwaɗin to alamu ne yana gwada musu wannan website baya da tsaro ba za su ma shiga ciki ba. To bayan mun gama da wajen abin da ya shafi installing SSL certificate mu zo mu nemo file manager. To ga mu nan a option file manager da mu zaɓa yadda aka rubuta file manager gashi nan. Sai mutum ya danna shi. Yawwa to sannan mutum ya sa wayan shi a desktop site haka yanda zai ji daɗin yin aikin sosai da sosai. Sannan in mutum bai iya kunna sa ba desktop site ba, idan ya ja Chrome ɗin shi wancan yankan sai ya jawo shi sai ya danna. Bari in danna in gwada muku ga wajen da aka rubuta desktop site. To wannan desktop site ɗin mutum zai yi tikin a kai shi kenan insha Allah zai yi. Yanzu bari mu yi zooming gwada muku aikin mu na yau.
don yau aikinmu a zallar installing script zai ƙare. To ina dai ƙara faɗa muku, idan mutum yana buƙatar script sai mun magana. Ga wajen da aka rubuta public HTML, to sai mutum ya danna public HTML. Idan mutum ya danna public sai ya jira ya gama sacin, za ku ga nan wajen akwai tarkace naku. To idan kuka same shi da tarkace, ga wajen da aka rubuta select all a nan sama. Bayan ka danna select all, ga wajen da aka sa delete sai ka share su. Idan ka share su sai ka zo ga kuma wajen da aka sa upload. Bayan ka yi magana na tura ma script sai ka danna upload domin ka je ka yi installing wannan script ɗin. To yanzu shine da mu je mu installing script ɗinmu wanda muka siya. To da mu danna select file domin mu shiga cikin file ɗin wayanmu mu ɗauko wannan script. Yawwa, to bari in nemo folder da yake ciki insha Allah. Ina tunanin yana ciki. Yawwa, to ga nan script ɗin, bari mu danna kan shi mu yi selecting. Kana danna selecting sai ka jira shi zai mai da kai cikin website ɗinka domin ya yi installing. To ɗazu dama na danna sau biyu ne, to kamar yadda bari mu jira, idan bai ba sai in ƙara danna. Yawwa, to gashi nan nayi, gashi nan yana uploading, sai mu ɗan jira shi ya gama. Bayan ya gama uploading sai mu yi go back. Bari na dai ɗan muku zoom in shi saboda kuna gani. Yawwa, sannan idan mutum ya yi magana na bashi database da script, to wanda na bashi mai ɗan nauyin shi MB shi aka kusan, to shine shi kuma wancan mara nauyin shine database. To da ku ɗan jira shi bayan ya gwada wanda sai ya yi girin haka, to shine ya yi installing sai mutum ya danna go back. Yawwa, to bayan mun danna go back, da ku ga nan script ɗinmu ya yi. Ga script ɗinmu nan ya sauka. Dan jawo shi. Ka ɗan danna kan shi. Bayan ka danna kan shi ga wajen da aka rubuta edit, extract, bari dai nuna muku. Mu extract ne shi. To wannan extracting ɗin mutum zai danna. To shine da ka yi extracting, ka buɗe abubuwan da yake ciki, zai tambaye ka a wani folder kake buƙata. Sai ka danna public HTML. Yawwa, bayan ya gwada ma folder public HTML sai ka danna extract file. Bari mu danna extract file. To da ku extracting. Bayan ya gama extracting sai mu closing din shi. Yawwa, ga close sai mu close din shi. To yanzu kamar yadda kuke gani mun riga mun yi installing script ɗinmu. So yanzu abin da ya rage mana shine da mu je mu buɗe email. To ina tunanin ba san bi tsayi ne, to ina tunanin da mu tsaya a nan. Yawwa, Allah ɗan ɗauki wani. To yanzu da mu tsaya a nan, a bidiyon mu na gaba da mu nuna inda ake buɗe email da kuma yanda mutum zai create database. Domin shi database a ciki ne duk wanda ya yi users ɗinka da suke register da wani abu, duk bayananka su a cikin database yake zama. To yanzu sai mu haɗu a bidiyo na gaba.